Saje da ba ku ba da Ramadan basket. Muna da sunan mutum na ɗaya. Wa Rabi'u. Ai dama kai sunan wannan Rabi'u din nan. Ka san ba lalai ne ba da Ramadan basket ba. Wa Usmanu. Ai shi Usmanu yana da adalci sosai. Wannan ga wannan karan ne bai ba amma na gare na sallah. Mu je na gaba. Wa Abubakar. Ai saukin tauri kenan. Shi bai ma ba da lomar ba ballanta na Ramadan basket. Mu je gaba. Wa Ibrahim. Ai Ibrahim adalci ne. Ai su ba ruwan su ina gama su suna yawan yi sosai. Mu je na gaba. Wa Musa. Musa bawan Allah kenan. Bawan Allah kenan. Mu je na gaba. Wa Salisu. Ai Salisu ga baki ɗaya ba bai taɓa ba budurwar ma Ramadan basket ba. Ga baki ɗaya. Wa Abdullahi. Allah sarki. Bawan Allah kenan. Mai tausayi mai imani. Suna ba da Ramadan basket. Mu je na gaba. Wa Shaibu. Kankamar ni kamar mai hannun yan dambe kenan. Ai ka ji sunan ma ka sani. Mu je na gaba. Wa Rabi'u.